tasai, tumatir, attaruhu, kanumfari. Ko kanumfari ta ce mu ko alayyahu ko tattasai. Au gyaɗa mai gishiri ta 10 manjan 50. Yi za ka ji aiken da aka yi mun za ka ji. Ijan ga malam zakarina. Kuma na ji ana mayan kuɗi ne, barin ajiye mata kuɗin nan. A jami'a an sha kebul, a unguwa an sha kebul. LJ ba ni kiɗan kebul. Ba mi kiɗan kebul. What? Kiɗan kebul. UK na sha ganin wani kuɗa. Kiɗan kebul. Ba mi kiɗan kebul. Kebul. Kebul kebul. Kebul kebul. What? Ya wato ya kai. Me faru? Ya kai. Kai, kuma dare me kake yi? La ilaha illallah, dama ana cewa kana da son kuɗi. A aike ni da kuɗi. Fito da kuɗin da ka ɗauka. Aman gwada ka ne, dama a cikin gari ana cewa kana da son kuɗi, shine na gwada ka. Amma dai tsinto ba sata bai ko? Ta ijam. Ai in ce gama sai ka fito da kuɗin. Ta ijam. Ai wannan kuɗin jin gama na lantana mai kosai ne. Ta aike ta ce in je su mata ka. Ashe ta abin da ake yi, faɗar da ake yi a yi gaskiya ne. Zan yi tigiya dama. Idan wallahi tallahi idan baka fito da kuɗin nan ba, sai na faɗa lantana mai ƙosa in ce duk sace-sacen da ake mata kai ne kake turo ake sacewa. Hankali. La ilaha illallah. Yaran nan zai tara mun jama'a. Gashi. La ilaha illallah. Nawa ne nan? 1000 ce. Ai sai ka ƙaro 500. Sai ka ƙaro 500 din in ba haka ba sai na faɗa lantana mai kosai. Yaran nan zai tara mun jama'a. Zan ma ihun ɓarawo. Ɓarawo? Zan ma ihun ɓarawo. Ka san da kai tsoho ne ko? Wannan ilu ta jawo ba. Gashi. Dan kwalwa. Ba gurin to. Ba gurin. Aikin banza aikin wafi. Duk abin da ake faɗa a cikin gari ashe gaske ne, bayan kuɗi ne kai, kan tsobai da kai kake na irin wannan abu. La ilaha illallah. Ilu ta jawo ba. Aikin banza aikin banza. Me za ka hari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na tsinci 1000. Ya ce ta tace na bashi. 500 din nan da na fito da ita ma rance ne. Zan je so garin kwayi. Shi ita ma karbe. Inna la ilaha illallah. Ilu ta jabo. Allah ya so Allah ya sa.